ta wannan hanyar za ka tara wato iya adadin followers ɗin da kake buƙata. Assalamu alaikum warahmatullahi ƴan uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan sabon bidiyo. A yau cikin wannan darasin namu na zo muku da wata babbar hanyar da ake bi a samu followers na Instagram ta hanyar amfani da website. Amma kafin nan yana da kyau ku danna min like, sannan ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗaura bidiyo a kai a dinga sanar da ku. Kafin nan yana da kyau ka je cikin Instagram ɗinka ka create wato na fake account na bugi wanda ba na ƙwarai ba. Kamar da kuke gani wannan profile ɗina ne, ina da followers 6,774. Kawai abin da zai shine na fito a Instagram ɗina. Bayan na fito a Instagram ɗina sai na nemo Google Chrome ɗina kamar da kuke gani ga ta nan. Yawa bayan ta bude min ga gurin da aka danna search nan sai in danna in rubuta IG follower .net. Yawa bayan ka rubuta kawai abin da za ka yi sai ka danna a kai. Yawa bayan ya bude ma kamar haka ana buƙatar kai ƙasa ga gurin da kuka alamun wannan jan rubutun zai bayyana sai ka taɓa nan gurin. Yawa bayan ya bude ma kamar haka za ku ga guri na inda aka ce ka sa username ɗinka da password ɗinka da Instagram sai ka saka fake account, za ka saka ba ka saka real account ɗinka. Yawa bayan ka saka fake account ɗinka sai ka danna a kai. Yawa bayan ya bude kamar haka ana buƙatar kai ƙasa ga guri nan da aka sa send followers. Yawa ga guri nan a ƙasa sai ka saka real username ɗinka wato ta Instagram. Yawa bayan ka saka real username ɗinka ga guri nan sai ka danna inda ka ga wannan jan rubutun ya bayyana. Yawa bayan ya bude kamar haka ana buƙatar kai ƙasa, za ka ga gurin inda ka an yi alamun wannan jan rubutun sai ka danna a kai, sai ka goge wannan 10 inda ka gansa kamar da shi 20. Za ka ga guri nan sai ka danna inda wannan jan rubutun ya bayyana, sai mu dan bashi wasu second zai izo mana followers din. Yanzu kamar da kuke gani ga followers nan sun riga da su fara wato shiga a account ɗinmu. Ok, mun sai na yi minimizing na koma wato Instagram ɗina. Yanzu kamar da kuke gani ga followers nan sun shigo, followers 20 da wani abu sun shigo second da shigo su. To ta wannan hanyar ne wannan website suna ba da wannan followers duk bayan minti 30 za ka iya komawa ka samu wato wa'annan followers. Ta wannan hanyar za ka tara iya wato followers ɗin da kake so